ai dole a yi hotuna ku bari a ba kyauta ta ko yawa ta Jala Ibrahim yau kudan bari mu gama da ba da kyauta ta kuma zo a taho ta ne ku rage tsawo ta ina ciyaman ina son ka fara miƙa kyauta ta biyu ga mai gida ta a fara ba da kyauta ta biyu ga mai gida ina tije kano ku ba shi hannu sai shiga can fita yana da zo na biyu wannan ita ce kyauta ta biyu ga tije kano shine wanda Allah ya ba 150 shine wanda ya zo na biyu to kun kare wanda kuma musu zo ba da Allah kowa ya dawo da Allah da Allah kowa ya dawo DJ Jama za ta ba mai gida mamman sana kyautar farko inda Allah ya ba Isha Kano kyautar dan haka kudan mashin din nan kudan dauko mashin din ayi baya jama'a ga mashin din Isha Kano an fito da ita ina Isha Kano ka bi wata haka Isha Kano kai ne wannan Allah ya ba wannan mashin a nan garin Kaduna gaskiya wanda aka yi na sada zumunci Allah Ubangiji ya bar zumunci wannan abun da man sada zumunci gaskiya ne da kai da TJ wallahi mu ɗaya ne shi da sa ma ku biyu muka kira saboda ku ɗan gida ne kun zama ba baki ba gaskiya ne ga mai gida ku riga ku yi mai gida uba sai gwamnan mu na gobe ku hasi abun magana ta kare magana ta kare masu hotuna a ci gaba da yin hotuna masu hotuna a ci gaba da hotuna godiya muke masu bidiyo a cikin wani bidiyo a kuma gonan mu na gobe insha Allah kuma a hankali da mashin din nan kai za ka ba ɗana don gwamka gaskiya ne yayi